da mu sake guduwa guri daya mu dauki karatun bebeya. Najeriya sai mai gaskiya ba cinikin ra'ayi rigar gawa. Kar da mu sake guduwa guri daya mu dauki karatun bebeya. Najeriya sai mai gaskiya ba cinikin ra'ayi rigar gawa. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya kasata. Sunana Isa Ayayi, dauke da buɗaɗɗiyar wasiƙa na waƙa ta mai suna ra'ayi riga zuwa ga 'yan uwana matasan Najeriya. Ai sauraro lafiya. Yawan da ya kaji budurwa kun tashi ta koma zuwa, domin shi ne ra'ayi matabbaci kuma baya mutuwa. Makinarsa baya wucewa, shi ke naɗawa yake saukewa. To don haka kai ne sarkin sarakuna ka zama min garkuwa. Kar da mu sake guduwa guri daya mu dauki karatun bebeya. Najeriya sai mai gaskiya ba cinikin ra'ayi rigar gawa. Bi kanan ka salati gurin mijinsa Khadija da Safiya. Muhammadu kairul kalki mafi cika da hakikar gaskiya. Kasa a halai da sahabbai mazan kwarai yau sun bar duniya. Da a ce za mu yi koyin irin halin su ku ba mu da damuwa. Kar da mu sake guduwa guri daya mu dauki karatun bebeya. Najeriya sai mai gaskiya ba cinikin ra'ayi rigar gawa. Iska ne tana wahala da mai kayan kara, da mi za mu kai ɗaukin kashewa idan kogi na gobara. Lallai wahala ta kai tun da na ga jariri ya furfura. Jama'a mun ka makance za mu zamo akuya cikin ruwa. Kar da mu sake guduwa guri daya mu dauki karatun bebeya. Najeriya sai mai gaskiya ba cinikin ra'ayi rigar gawa. Ina matasa ne da amalan muna duba mu buya. Ya shugabancin nan na kasar mu tun da ake yi mu ba mu gamsu ba. To kamar yaya ba ku gamsu ba? Haka ne ba zan can kaya ba. To da Allah kuma labari ba ilimi ingantacce daya. Haka in min yo ilimin ba aiki sai dai kunce. Daga su sai 'ya'yansu manyan aikin sun kwace. To ku tai kasuwa mana ainan ma matsalar ɗaya ce. To komai yayo tsada kasuwanci duk ya lalace. To anan ne dai a gani na laifin mu ne fa matasa. To kamar yaya malam kwarai ra'ayin mu muke saida, da hannun mu muke miƙawa. A ba mu kuɗi da makamai da 'yan uwan mu muna ta kashe. Kar da mu sake guduwa guri daya mu dauki karatun bebeya. Najeriya sai mai gaskiya ba cinikin ra'ayi rigar gawa. Shawara zan ba mu matasa mu buɗe kunnaye baki daya. To muna saurare bawa, bana za su fito da kuɗi idan sun ba mu karba. To amma ranar zabe ni duban cancanta muke shin ra'ayinmu, mu zaɓi wanda muke so. An sun ba mu makamai gaban su mu karba. Raba arne da makami shi ma fa ibada ne, da mun karɓe su mu boye har sai bayan zaɓe. An kammala zaɓe mu haƙara mai binnewa.